Wannan ita ce iPhone XS wadda take da matsalar baseband. Gashi nan mun yi separating ɗin engine ɗin already. Wannan shine logic board, wannan kuma shine signal board. Sannan kuma matsalar baseband mostly tana faruwa ne a wannan section na board ɗin, wato board ɗin ƙasa kenan, signal board ɗin. Sannan ko signal board ɗin akwai inda suke responsible na signal ɗin waya. Muna ganin su ga su nan akwai wannan shine baseband ɗin. Wannan baseband PMU ne. Sannan akwai ɗan very tiny IC wanda ake ce ma EEPROM kusan su ne suke a ɓangaren baseband. Wannan ɗaya daga cikinsu ya samu matsala da za a samu waya tana da network, za ta samu matsala signal sosai. Sannan already mun riga mun auna mun tabbatar cewa shi wannan baseband power supply yana fitar da wuta yadda ya kamata. The next thing da za mu yi bayan mun tabbatar da cewa babu matsala wurin providing power supply na baseband shine za mu yi suspecting cewa maybe daga ɗaya daga cikin waɗannan ƙafafun ne, ga su nan kuna ganin su masu yawa. Wanda idan aka samu ɗaya daga cikinsu baya communicating da waɗanda ke nan, tunda both sun haɗa su ake yi, to za a samu waya ta yi signal da ya kamata ba. So the next thing da za mu yi shine mu yi rebolling, wanda already gashi nan mun yi rebolling. Mun canza firmware da take kan board ɗin ƙasa. Yanzu za mu sake haɗewa sai mu yi testing, wanda muna sa ran zai koma lafiya lau. Yanzu sai ku biyo mu ku ga yadda wannan gyaran zai kasance na baseband na iPhone XS.